Ku danna mana subscribe Jaruma Online TV. Gashi sabon salo daga wajen Jaruma Rahama Sadau. In ba ku manta ba mun akan rikicin Jaruma Rahama Sadau da Sarki Aluhu da kuma Adam A Zango da Lawan Ahmad. To yau kuma ga wata sabuwar magana ta kunno kai. Kowa ya san akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Jaruma Hadiza Gabon da Adam A Zango da kuma Sarki Aluhu. To yau mun ga Jaruma Hadiza Gabon tare da Jaruma Rahama Sadau sun yi hotuna har da bidiyoyi masu yawa. Ku biyo mu har ƙarshen labarin domin ganin hotuna da bidiyo da sauransu. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sahihan labaranmu a tashar mu ta Jaruma Online TV. Danna mana subscribe Jaruma Online TV.